masu bibiyar wannan dandali na YouTube musamman a wannan tasha ta mu mai suna Current Analysis barkamu da warhaka da fatan mun same ku cikin koshin lafiya yau zamu kalli wani batu ne na siyasa wanda ya shafi kasar Amurka kai tsaye wannan kuma batu shine na harin da aka kaiwa tsohon shugaban Amurka Donald Trump wanda kuma ɗaya ne daga cikin jigajigan ƴan takara wanda yake zama babban abokin hamayyar shugaban Amurka mai ci wato Joe Biden yayin da shi Donald Trump yake kokarin ya dawo domin ya shugabanci Amurka a karo na biyu shi kuma Joe Biden yayin da shi kuma a gefe guda Joe Biden yake son yayi wa'adi na biyu kenan akan mulki tsohon shugaban Amurka Donald Trump yana tsaka da jawabi na yakin neman zabe a jihar Pennsylvania sai aka ga cewar an kai masa hari wanda har aka ji masa ciwo a kunnen shi an ga yadda bidiyo da hotunan da kafafen yaɗa labarai na duniya suka wallafa yadda shi tsohon shugaban Amurka Donald Trump an ga yadda kunnen shi ya rika jini da fuskar shi wanda har ta kai ga cewar yayi sauri yayi kasa daga inda yake magana wanda tuni masu bashi kariya suka rurike shi aka san yadda aka fitar da shi daga wajen ko da yake dai babu wani rauni bayan wannan harbi da aka yi masa a kunne kamar yadda dai bidiyo da kuma hotuna suka nuna daga kafofin yaɗa labarai daban-daban kuma tuni hukumar tsaro ta FBI a Amurka ta gano sunan wanda ya kai wannan hari a mai suna Matthew Crooks mai shekaru 20 wanda kuma yake zaune a jihar da shi tsohon shugaban Amurka Donald Trump yake yakin neman zabe. Rahotanni sun ce a lokacin da harin ya faru mutane biyu sun mutu kuma ciki har da shi wanda shi ya kai wannan harin. Dole wannan hari zai zo da alamomi na tambaya musamman a ƙasa irin Amurka wadda ta dade da nisa a harkar demokradiyya da cigaban siyasa a ƙasashen duniya. Sai kuma gashi a yakin neman zabe an samu irin waɗannan harahar wanda ba a saba ganin su ba wannan ta sa na gayyaci Comrade Ibrahim Ibro ya dage da a jihar Kano wanda kwararre ne mai fashin baki akan harkokin diplomasiya Comrade ya kake kallon harin da aka kai wa tsohon shugaban Amurka Donald Trump a lokacin da yake gangamin yakin neman zaben shi sannan ta yaya zaka iya kwatanta harin da aka kai masa da kuma siyasar da ake yi a Amurka so wannan abu ya faru ne a gurin yakin neman zabe wanda ake zargin wani matashi dan shekara 20 mai suna Thomas Matthew Crooks wanda ya kai wannan hari kuma yayin nasarar samun shi Donald Trump a ka wanda ya samu ciwo a kunnensa wanda kuma yanzu haka ma yana asibiti kuma yana karbar magani abinda wannan yake nunawa shine inda yake nuna irin yanda zaben Amurka ya tunkaro wanda kuma nan gaba kadan nan da kasa da wata hudu nan da zuwa watan 11 kenan ake sa ran za a kubza wannan zabe wanda kuma zabe ne mai matukar zafi tunda kaga yanda aka yi wannan zabe shi Donald Trump shine akai Joe Biden ya zo ya kada shi kuma tenuwa dai yanzu yana neman zai tenuwa ta bito abin zai zabe duk da cima ma dukkanin shi Donald Trump yana da magoya baya sosai shi ma kuma Joe Biden din shine kuma akai kuma hasan karfin tun da yake akai so wannan ya nuna cewa wannan karo a Amurka za a yi siyasa mai zafi ko za a yi zabe na shugaban Amurka mai zafi kasancewar waɗannan ƴan takararru dukkanin su kowa ne yana da karfi yana da karfin fada a ji a kowace jam'iyya sannan kuma wannan ya nuna cewa tunda aka fara yin haka to za a iya samun hatsaniya nan da can a wannan zabe kasancewar yanda kaga tun yanzu a gurin yakin neman zabe an fara kai irin waɗannan harahar wanda kuma ko shi shugaban kasar mai ci ya fito ya Allah wari ya ce yayin murna da ya samu aka samu labarin cewa shi Donald Trump yana cikin koshin lafiya kuma yana yi wa iyalansa shi addu'a da kuma dukkanin magoya bayansa da suka halarci wanda suke a wannan guri kaga ya fita nuna bacin ransa da abin da ya faru sannan kuma ya fito yake cewa wannan bashi da mahalli wannan harin da ake kaiwa a Amurka bashi da mahalli kwata-kwata a Amurka don haka ba su taɓa bari wannan abin ya dore ba duk da cewa gashi yanzu kuma FBI tana ciki tana bincike wanda kuma a binciken da aka yi ma cewa akwai wata hukuma mai suna Secret Service ta kashe wannan yarin da ake zargin ya kai wannan harin saboda haka kuma su ofishin yakin neman zabe na Donald Trump suma sun fitar da cewa tsohon shugaban ya samu rauni amma yana asibiti na karɓar magani so ganin gaskiya tsarin zaɓe na Amurka tsari ne wanda yake mai ban mamaki mai ban sha'awa wanda kuma a baya ba a samu irin waɗannan hatsaniyoyin da ya kamata amma a yanzu kasancewar za a gwabza ne tsakanin kowa yana jin da ƙarfin magoya baya da ƙarfin fara'aji a jam'iyyarsa to wannan
ni ya nuna cewa tabbas za a kai ruwa rana wajen buga wannan zabe za a yi nan gaba sannan kuma wanda ba saba ganin irin waɗannan abubuwan ba a gurin yakin neman zabe to amma haga a yanzu an fara ganin irin su wanda kuma a binciken da aka yi an tabbatar cewa shi wannan Thomas Matthew Crooks dan jam'iyya ne da aka binciken register ta dan jam'iyya an gano cewa dan jam'iyyar Republican ne ma'ana dan jam'iyyar shi Donald Trump din ne saboda haka kaga wani abu ne wanda yake kama a cikin gida abun yake ma haga ba za a yi tunanin ma ko ɗan adawa ne to amma haga binciken ma da aka yi tunda su America ba irin Najeriya bane ba irin sun kasashen duniya bane za ga duk abin da suke da shi suna da shi a rubuce kuma suna da shi da abu ya faru na da su dauki matakin da ya dace kuma dauki matakin da ya dace kuma an duba an tabbatar da cewa dan jam'iyya ne na Republican jam'iyyar shi Donald Trump din kenan so wannan abu da zamu tsaya mu saurari lokaci daga nan zuwa zaben mu ga abin da zai yi bai amma mata hakikanin gaskiya wannan yana nuna cewa irin karfi da buwa yadda demokradiyyar Amurka ta yi da kuma yanda ake zabe kasancewar kowa a can kowa ya riga ya gama wayewa san yancinsa ya san waye kamata ya zaba ya san kuma meye yancinsa meye haƙinsa ina ne limit ɗinsa so wannan duk yana nuna cewa irin buwaya da kuma ɗaukaka da kuma ƙarfi da irin demokradiyyar Amurka ta yi sannan kuma wannan nuna cewa zabe da zamu tsaya mu saurara daga nan zuwa watan 11 watan Nuwamba 21 wani abu ga watan Nuwamba to shine zai nuna cewa irin yanda alƙiblar siyasar ta abin amma daga dukkanin yanzu ƙurar ta fara tashi wanda lokaci ne kawai zai nuna mana ira inda wannan ƙurar za ta lafa to muna dai nan muna bibiyar abin ko muna ganin yanda abin da kasance amma hakikanin gaskiya wani abu ne sabo wanda ba a saba ganin shi ba a siyasar Amurka wanda kuma amma hakikanin ya faru zaga ba irin ayin shekaru na baya-bayan nan ba so wani abu ne wanda zai nuna cewa hakikanin gaskiya zabe ne wanda za a gwabza shi kuma zabe ne wanda zai yi zafi za a kai ruwa rana bugu da ƙari kamar yanda wasu suka sani zaɓen Amurka jam'iyyu ne guda biyu na Democrat da kuma Republican wanda idan wannan ta yi wannan ta ba wannan haka ake fafatawa kuma a yanzu haka jam'iyyar Democrat ce ta shugaba Joe Biden take mulkin Amurka wanda kuma ya karɓa ne daga hannun Donald Trump wanda shine shugaban ƙasa na 45 kuma da ɗan jam'iyyar Republican so wannan shi yake nuna cewa zaben zai zabi kasancewar jam'iyyu ne guda biyu dukkaninsu masu karfi kuma kowace jam'iyya ta dandana mulkin nan ta ji dadin sa kowa a cikin su yayi mulkin nan ya hau shi wancan yayi tenuwa daya ya so an ka da shi shi ma ne yanzu gashi yana tenuwa daya kuma yana nema ya kara ta biyu shi kuma wancan ya dawo shi ma zai nemi ta biyu to waɗannan duk tane dalilai ne da nuna cewa tabbas zaben zai zafi amma hakikanin gaskiya za mu zura ido mu gani abin da zai biyo baya kuma ita siyasar Amurka ta bambanta da dukkanin siyasar kasashen duniya siyasa ce wacce take tana da alƙibla tana da makoma tana da hange me zai je dawo kuma wannan abin da ya faru na tabbata zai wahala daga nan zuwa har zabe ya fara wanda mun san dawo matakan da ya dace ana bincike kuma sun yi taron su FBI sun yi taron manema labarai sun bayyana cewa ga abin da ya faru kuma sun tabbatar cewa za su yi bincike kuma suna kan binciken gano abin da ya musabbabin da ya faru abin da ya faru wanda kuma kamar yadda muka faɗa shi hukumar Secret Service SS kenan ta Amurka sun tabbatar cewa masu sun kashe wannan wanda ya kai harin kamar yadda muka faɗa yaro ne dan shekara 20 mai suna Thomas Matthew Crooks wannan shine ya kai wannan hari amma wannan abu ne da zamu jira mu ga lokaci ne zai tabbatar da wannan al'amari amma diganan gaskiya zabe ne wanda yake zai ba da mamaki kuma zai akai ruwa rana kuma zai ba yan kallo da su yan garin mamaki wanda lokaci kawai za a jira a ga ina igiyar ruwan za ta kada to muna godiya kwarai da gaske Comrade Ibrahim Ibro Gedegedi a jihar Kano kwararren mai sharhi akan harkokin diplomasiya da yayi mana sharhi mai kyau dangane da wannan hari da aka kai wa tsohon shugaban Amurka Donald Trump a lokacin da yake gangamin yakin neman zaben shi idan an ci gaba da bibiyar wannan kafa ta current analysis a dandalin YouTube za ku ci gaba da samun sharhi da bayanai daga sassa daban-daban na duniya kuma akan al'amuran da suka shafi yau da kullun kama daga siyasa ilimi zamantakewa tarihi da al'adu harkar lafiya wasanni nishadi da makamantansu kada dai ku manta idan wannan ne karan farko da aka hada da wannan tasha ta a dandalin YouTube mai suna Current Analysis to muna fatan za ku yi mana subscribe a riƙa yi mana share da like wanda hakan zai ba da dama wasu su ma su gani su amfana da irin abubuwan da muke wallafawa mun gode